na sa sarkin da shi ne yayo duka duniya. Allah kaliki Allahu shi ne ya kagi samaniya. Shi yayyo ni sarki shi kadai yayo Maryama gimbiya. Ina gaida ke na gaida Maryama sanni sarauniya. Na san kamar ke babu tabbas ko da an bincika. Cikin dukkanin mata a samo kamar ke hazika. Maryam kin zamo auta ta mata sannan kuma malama. Da na tabbata Maryam kina nan da tarin ilimi. Dukan furucin da nake silarke nake gimbiya. Hakikar batu Maryama ke ce mai kyawun zuciya. A faɗin gari na Abuja ke ce kaɗai zinariya. Ke zan yi wa baitoci sannan in kira ki sarauniya. Komai za na furta dan yabanki ni na san kin isa. Akwai kyan hali natsuwar ki dole ni sai na fallasa. Inda za a sa ni na furta kalmar yabo zan durkusa. Kin zarce kwatance ko misali Maryam zinariya. Kyakkyawar diya dawisu karshen ado na gaisuwa. Farar zuciya aniya fara gimbiya tauraruwa. Fararen idanu har da fuska fara ganarsuwa. Ko kyau za ya zo sai ya yi biyayya da sai ya risina. Ni zan durkusa domin in gaishe da Maryama gimbiya. Ki taka a sannu taka a sannu sarau.